tawa Lallai idan ana kiran kare mahorauta. Ibani da akuya bari wargi da kura. Mai damara ruwan goro shine Aibo Hassan na Maradi. Araba ba ta Mai damara kanwa shine Abdulsalam Samaila na Tawa. Sun shiga cikin karansu na farko na minti 10-10. Ani biya mana da Alhaji Bashir irin gidan Dillo na tabarka da kallo. Barka. Moto tishu. Ala da ya taimaka ma. Aila na gode ma. Ada manta Ga minista nan gamse. Foundation de l'Afrique Alhaji Amani Abu Sidi. Aibo! Aibo! Akwai! Akwai Aibo! Akwai! Wallahi akwai Aibo! Aibo sen! Aibo sen! Wallahi Aibo sen! Wallahi! Ila ka kabari. Aibo Hassan na Maradi ya kada Abdulsalam Samaila na Tawa. A 1 minute 10 second. Na da kada da ya shirya. Baka da saurara. A saurara maka da. Gobe demain matin convocation 8h début de combat 8h30. Sun bai dir ko dirke ba gurje gono. Guru hakku. Abdullah Salim ya kuri. Guru hakku dir ko dirke ba. Je le conseille. Sani adaka ta sani. Solo Membre filant de la da kullu kai ga nan gora. Conseiller à la présidence, mon cher petit frère, dubin gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka.